To assalamu alaikum jama'a, maganar da zan yi akan Maiwushirya ne na wannan abu da yake ta faruwa da wannan bawan Allah. Dalilin da yasa zan yi magana ni ma saboda naga hashi Maiwushiryan ya fito yayi magana ne. Na farko Maiwushirya zan tabbatar maka da cewa a cikin abubuwan da kai akwai kuskure. Matsayinka na musulmi ka sani da cewa kayi kuskure, kuma abin da ya burge ni shine ta yadda ka karbi cewa kayi kuskuren ka, saboda ko a gaban kotu ka karbi kuskuren ka kuma ka tabbatar cewa kayi kuskure kuma za ka gyara. Dama kuma dan adam ajizi ne, tare yake bai cika goma ba. Abin da nake so in yi magana akai shine, na farko zan tabbatar wa cewa su kungiyar tace fina-finai na Kano sun raina maka wayo ne, raina ka suka yi. Yauwa, an raina maka wayo ne saboda ban ga bambancin abin da kake yi da fim ba. A fim ana ɗauko matar ƙarya a hau kan gado a kulla ɗaki ana muku bidiyo a matsayin matarka ce duka na ƙarya saboda fim. Abin da Ashir Idris Maiwushirya shine aure ne shi ma yake faɗa za su yi na ƙarya, an gani sun yi pre-wedding, duk abin da kai babu abin da ba a yi a fim. Amma abin da aka tashi raina ma wayo, wai ɗan fim ne zai kama ka akan kana fim. To kawai barin fito ma a mutum shine kuskuren ka shine baka yi rajista da su ba. Akwai rajistan da ake yi kuma a bada ID card na sensor board, so baka yi rajista bane shi yasa aka rena ma wayo. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma babu yadda za a yi wai dan kana fim ɗinka a ce wani dan fim zai ɗauko ka ya ce wai shi zai maka hukunci wai akai ka kotu. Kuma barin gama kaga wannan yariyar, to shawari zan baku yan Kano, tunda a yanzu abin da yake faruwa duk wanda ya fito iya ƙarya ko kuma yana fim da mace cewa zai aure ta za a kama shi. Billahi lazi Maiwushirya da Hadiza Gabon ma kai wannan abun. Da Hadiza Gabon kai ko da su mai numfashi ko da su Fati Gombe ce ko waye suna wannan yarin El Gombe, Maryam Gombe, waye Momu Gombe. Kaga su mata ne har yanzu dai, duk da dai gashi nan dai abin da su ma dai an musu irin kisan gwani. Ka san kisan gwani zaka ga body dai a tsaye mai kyau, amma ta cikin duk abubuwan hauka ce kawai da hayaniya. Duk da su ma an musu irin wannan kisan gwanin dai, amma akwai gwanda da irin, ka gane, inda da Momi Gombe kai wannan abun ko ba uban da zai maka aure. Inda da Hadiza Gabon kai wannan abun babu wanda zai aura maka ita. To amma kuskuren da kai shine an ga ka dauko wata yarinya ce a rikice, yarinya inda ka san mudin nabi, irin abun gwada zakkan nan. A yi hakuri ba zagin halitta nake ba, guntuwa ce haka Allah yi ta. Da doguwa ce zamu ce doguwa ce kaman falwaya, nan ma a ce mun zage ta. Duk yadda kai kwatance ba ga tsira ba. To kai Maiwushirya an raina maka wayo ne. An raina maka wayo ne, na gaya maka an raina maka wayo ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace.